Ka san na je in samu Haladu baya na HC Lafia ba. Saboda na fuskanci gaba ɗaya harkokin nahi ma na media suna tafiya a harkar industry din nan ta film da muke ci. Ƙwarai kuwa. Saboda akwai wata yarinya da muka haɗu da ita ban san yarinyar na yan mai bace ba. Alkur'an kawai sha take yi. Alkur'an dai ashe haka take. Wallahi. Ai kawai jan mai take na faɗa ma ta ga. La. Ashe ana ganin ku. Wallahi ga yi kutun da mu. Wallahi ga babu. Yau ta ganni kuri san Wallahi. kuri san da yau ta ganni ba biya ba wallahi. Wannan ne ya dan min yawa. Amma ba komai. Kalau ba muke ba ai gayu. wallahi kalau muke ba abun kalau muke. Burbur da mu. Da wannan da Gaskiya ni Sanka nake. Wallahi Sanka da nake. kike wallahi. Na ban yadda ba. Wai ka gaske? Da wata ran ba. Wai ban da mahaukai ke kake sa in ce miki mahaukaciya. To ina nake alamun kina wurin so nan a'a. Ni Har da ni kenan. barka dan har da gaske kike kina mutukar mugun so na. Da yake mun kulla alaka da YouTube. Idan kika dauko wayarki kika daddanna kika rubuta HD Lafia comedy kika shiga kika danna mana kararrawan da kika danna mana subscribe shine na tabbatar da kin hau layin masoyan mu yafa sannan kuma ki Haladu fa ki Haladu ya ce ku dinga higa wannan YouTube Abin da ka faɗa haka ne, ni ma ba zan saboda he kuna danna mana ta danna mu. shine zamu dinga karuwa Ki satin din. HD Lafia shine zan tabbatar ina kaunata saboda ina ina ɗora ayyuka na laki dinga gani. An gama. Shi dan nuna mu. To he kin dauko waya. Akwai sati. Na shiga. To me zan rubuta? HD Lafia comedy. HD Lafia comedy. Dauko waya ki kin satin. HD Lafia. Dan kin san wannan aboki na ne. Hawaya he na siya miki. Bari ka kai. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.